Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da dukkan masu ziyartar wannan channel ta Umar Shigo TV. Barkamu da sake saurara da wani lokaci. Muna muku fata alkhairi duka masu yamma na fadin duniya. To yanzu abinda mun ka muku bidiyo wanda zaka identify da abinka da kana master ɗinka ba tare da ka zo wurin kwamfuta ko kuma ka kai wani ka biya shi kuɗi, to da hannunka zaka yi cikin sauki kuma fasil ba tare da bata wani lokaci ba. Kana master da cikin application daban-daban na gyaran bidiyo akwai kanin masta, akwai bita, akwai kai application suna da dama, amma kanin masta shine gogan su ina ganin. To yanzu sai ku biyo mu cikin bidiyon duka yadda kake son kai da bidiyo. Idan ka shiga kanin masta zaka samu kaga yadda zaka yi. Idan baka sani ba iso shi na da yakan baka sani ba ka sai kai tambaya iso za mu kawo muku bidiyo. Bale dangance da akwai wani dan uwa da ya min tambaya yadda za shi sama bidiyo sauri. To yanzu sai ku biyo mu cikin bidiyon tun daga farkon shi a ƙarshe. Yanzu kamar misali ga kanin masta din mu sai mu shiga shi. Gashi zai mu shige shi, bayan mun danna shi zai kai ma wannan huri kowa da ya sani yana zuwa. To yanzu bayan ya shigo nan ga sai mu danna mu je mu lalumi bidiyon da muke so. Gashi kamar haka. To sai mu danno bidiyon da muke so, shine to ni bidiyon da muke so in sa yana wannan huri shi zan dauka. To ga bidiyon gashi na ɗauko. Masha Allah, kamar misali kana cikin kanin masta ɗinka kamar haka. Idan kana son ka sake ka samu bidiyo sauri ko kuma ka same sulash zan taya kaɗan sannu ko kuma sauri duk yadda kake son da yanayin da kake son ka sa shi insha Allah. To ka biyo mu cikin bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Idan kuma huri kaɗan na yake son ka sa ma sauri ko kuma ka rage mai sauri sai ka yanke hurin. Sai ka yanke hurin daidai hurin nan ka ko duk dai mai abin nan ya san yadda ake yankan bidiyo. Duka mai wannan wanda da shiga kanin masta ya san inda aka yankan bidiyo. Idan kuma dai akwai abin da baka gane ba har dai cikin abin da mun kai bidiyon da mun kai sai ka yi mana tambaya so za mu ba ku amsa. Duka dai abin da ya shafi wani abu can dai wanda kuke son ku gane sai ku mana tambaya akan wannan channel tamu ta Umar Shigo TV. Wannan shine sunan channel tamu, ko kuma ku tantube mu akan lambar wayar kamar haka insha Allah. To yanzu dai bidiyo dangance dai da masu comedy ko kuma kai ko wani irin dai bidiyo na idan kana son ka sa mai sauri to so ku biyo mu cikin bidiyo na idan cikin kanin masta na wai ba sai ka shiga kwamfuta ko wani abu ba. To sai ku biyo mu cikin bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Yanzu misali ga bidiyon mu yana daidai yadda shike ko bari mu danna ku gani shi nan yana tafiya daidai yadda shike. Yanzu haka yana daidai yadda shike nan. To yanzu gashi kamar haka. To idan sauri na kake son ka sa mai sai ka danne bidiyo hakan ga. In ka danne shi sai ka zaka danna ga nan hure a yi alamar mantar nan zaka danna shi haka kuna gani dai. To sai ka jawo wangoji wajen wangoji kai haka ga in sauri na kake son ka sa mai. To yanzu kamar haka iso za shi sauri misali. Yanzu hakan ga za shi kun ga yadda shi ke sauri, ya yi sauri kwarai. Don wani lokaci yana sauri kwarai, za a ɗan rage mai sauri kaɗan. Shi sauri kwarai sai ka danna shi haka. Yanzu haka ya sauri ko daidai yadda ake son shi. Idan kun ba ku son shi sauri kwarai ka dan rage shi daidai. Yanzu ga shi nan za ka gani kaga yanzu ga sanin sun yi da saurin. To yanzu in kuma kana son ka sa shi ya tahi sannu saboda bidiyon da shi tsawo na abun nan ba sai ka jawo nan ga sai ka jawo nan. Yanzu haka na san zai taya sannu. Yanzu haka ga gashi bari ku gani. Yanzu ga gashi na yana taya sannu sula yana sula haka ga ba zai sauri ba sosai insha Allah. To ta wannan hanya ta za ku biya ku gyara bidiyon ku. Fatan dai na sa wannan bidiyo ya burge ku. Idan ya burge ku sai ku danna mana subscribe, sai ku danna mana ƙararrawa saboda da mun samu sababbin bidiyo da mun sako iso sai ku same su insha Allah. Idan ka da abin da ya shafe
wasu dai tambaya na abin da ya shafi telefon ko wani application wanda ke son kai aiki da shi, sai kuma mana tambaya kai tsaye insha Allah za mu ba ku amsa. Idan kuma abin da bamu san amsa shi na ba, akwai manyan waɗanda muke mu'amala tare da su, kai tsaye za mu yi tambaya su ma su ba mu amsa muku iso, sai mu yi muku bidiyo daidai gwargwadon hali yadda za ku fahimta, saboda yan uwa su amfana a ci gaba insha Allah. To da fatan dai wannan bidiyo a burge ku, sai ku yi furtajen shi ko rarraba shi ko ina da ko ina ko ne group, saboda su masu samu su amfana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na san dai wannan bidiyo zai shi burge ku, kun dai ga dai hanyar da ni biyo. Idan kun kalli da wannan bidiyo a hankali na san dai za ku gane, saboda